Oga na gaji wallahi bari in je in nemi kuɗin gwarin kwaki ne oga in sha sai a zo a ci gaba da aikin nan dan Allah oga kaji. Ku ne ban kuɗi. Ku kuna aikin ƙarfi kuna aiki a rana amma ba za ku isa kuɗin ku ci abinci mai kyau ba mai rai da lafiya. Haba. Kai dai oga ka san me yake tafiya so nake ina dan wani ina son in sai fom ne ka san ina son ni ma zan fara dan fim ina dan comedy nan oga dan Allah. To shikenan idan wanda ne mu je sai in kai kamfanin Hajiya mana. Wace Hajiya oga? Hajiya Rukaya da waya movie. Oga da wayya fa kace. Za ta dauki kaki tana da mutunci sosai wallahi. Ba sai na ci abincin ba na rantsi da Allah oga koi mu tafi. Ba sai ka ci ba? Mu tafi oga amma oga zan je dan canza kayan oga. To shikenan maza ka shirya. Ya wannan oga wallahi wannan sojojin nan sa Allah. Ni maza ka shirya. Kalli wannan ai ba karamin wanka bane ba kuwa wai banzaye a garin nan wallahi Allah mahaukata kawai Kai kuma yi suke dauka ba kawai kama kana gudu na magana kai ta gudu ga takalmin kana ka koma oga ka jin da naga ji yanzu ya magana shi mutum kamfanin da zamu wallahi oga na fasa mu tafi gida kawai sai gidan bulo da jin mutum gaba da aikin na fasa harkar tudu da kamar wallahi sai ina fasa wallahi sai to me yasa oga kana ganin dai abin da ya faru zuriya za a yi kenan inda kai ba zan gana ta ba amma gidan bulo na so ko an tafi koyo oga